Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau masu ciwon siga diabetes, wannan voice din naku ne. Hanya mafi sauki da za ku magance cutar ciwon siga diabetes insha Allah. A nemi asalin ma'ul babnaj kwalba biyu, sannan ma'ul sikar kwalba biyu, a hada da ruwan zamzam lita 1, sai ma'ul zaitun kwalba biyu, sannan a hada su da ma'ul wardi original kwalba 3, sai a haɗe su waje guda, a dinga shan ƙaramin kofin shayi safe da yamma sau 2 a rana. Haka za a yi ta yi har Allah ya sa a dace a samu lafiya insha Allah. Wannan magani da kuke gani sunansa white water, ana amfani da shi ne na sati 2 kacal, insha Allah za a warke daga cutar diabetes. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan cututtukan da ba su shafi waɗannan ba, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka 081 03 37 30 96. Shirin likitan kaina yana zuwa muku ne kai tsaye daga cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa.